Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Kai, me haka? Ku cika shi. An gashi dade. Sai da muka ce kar ya shigo, shine ya shammace mu ya shigo. Malam me ke faruwa da kai? Ranka ya daɗe, gawa na gani a cikin motata. What? Shine ne ce bari in zo in gaya ma DPO. Gawa? Eh, gawa. Assalamu alaikum masoya. Sunana Minal Ahmad. Nana a cikin shahararren shirin nan na Izosu. Ina masoya ma abota kallon Izosu. Ina kiran ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ta ku ne za ku kalli Izosu a kowane daren Lahadi. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.